Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu mai suna Fando Match inda muke nemo masoya guda biyu wanda ba su san junansu ba mu ba su tabbas tattauna mu ga abin zai match ko ba zai match ba. Yau ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu za mu ba su tabbas tattauna mu ga ya abin zai kasance don haka ku biyo mu domin mu ga yanda abin zai kasance. Na ba ku lafiya. Assalamu alaikum yan mata. Alaikum assalam, ya kake? Barka. Barka dai. Amma dai wannan ba zubin Hausawa bace ba. Ko dai Balarabiya ko Shuwa Arab ko kuma dai White Sudanese. Wace daga ciki? Buzuwa. Buzuwa? Na ga alama gashi na ido. To sunana Muhammad Salisu Dan Halilu. An haife ni a nan garin Katsina. A nan na tashi na yi karatu na tun daga secondary har zuwa diploma kafin na ci gaba da digiri a Jigawa. Ko zan iya sanin sunanki da kuma a wani gari kike? Sunana Maryam Jamilu kuma ni a cikin garin Katsina ce. A cikin garin Katsina. To masha Allah. Yanzu da Allah ya haɗa mu a nan wajen. Misali zan so in ɗan san wasu abubuwa game da ke da rayuwarki kaɗan game da karatu da kuma irin nan kina da burin aure ko sana'a ko kuma kike a yanzu. Misali me kike yi yanzu yanayin da ka rayuwa ta canza yanzu me kike sustaining ɗinki? To, ni dai sunana Maryam Jamilu, an haife ni a garin Katsina. Na yi primary school, na yi secondary school. To daga nan na tsaya kuma ina business. Ina sai da irin turaren wuta haka. To, amma ni na fi son aure akan irin aiki haka gaskiya. Masha Allah, gaskiya wannan choice ne mai kyau gaskiya domin aure shine mutuncin ɗaya mace. Abinda mafi yawanci da mata ba sa ganewa kenan, wasu zaki sun ce sai sun gama karatu sai sun yi kaza, wanda kuma mafi yawancin maza wasu ba wai matsala bane da kin gama karatu amma kuma suna ganin kin shiga wani level wanda suke tsoron gila zaki iya juya ko kuma dai wani abu kowa da irin view din shi. Amma ko ni kaina gaskiya na so a ce mace kamar yadda take a yanda kike, a ce daga nan aure Allah bai shin aka tafi can sai a karasa komai. So turaren wuta gaskiya sana'a ce muke yin kamar ni da nake dealing in the business mutane a san da suke sana'o'i da kuma yadda sana'ar turaren wuta take tafiya game da yanda in ma kika bunkasa sana'ar kika yi ta yadda za ta jawo hankalin mutane da komai. Ni ma domin Allah zan iya cewa aure nake so ko in ce yake gabana, amma kasancewar lamarin rayuwa kin san yadda duniya ta kasance yanzu jira muke magayan abubuwa sun tsaya a yanda suke kuma sun ci gaba a yanda suke sai mu wannan, amma wannan duk ba shine ba. Amma kin me ja ra'ayinki har kika ga kike son aure yanzu sai da ki ci gaba da zama haka? Dole kina da dalili tunda wasu suna dalilin na rashin son auren su kamar yadda na faɗi. Haka ne, ni kawai na fi son zaman aure, ni ya fiye man saboda zaman aure ya fiye ma ɗiya mace komai na rayuwa ki aure, amma kowa da ra'ayin shi a rayuwa, ni dai na fi son auren. To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi domin aure gaskiya ni ma na ga shine mafi ficin abin da ya dace fiye da musamman ke da kika girmama yanzu. To ni ma dai sana'ar da nake zan iya cewa ina content creation, ina visual art abubuwa abin da ya danganci video amma na AI haka abin da nake yi kenan. To akwai da yaushe kuma dai fatan da nake dai in kasance na samu wacce za mu dace har kai ga mun yi aure da kuma mun fuskanci juna. Amma me janata ɗinki? Wow. Ko shi yasa tun da kika shigo muka ɗan yi kwalabo saboda ni ma ne. Dan Allah. Ke san mu a tambayar mu saboda ko in ce ni ban damu da janata ɗina ba saboda su ba ruwan su za su iya auren kowa. Haka ne. Yanzu da kika ce kina son aure ba zan tambaye ki ba kina da tsayayye ko kuwa ki da tsaye, amma ki wani namiji ne zaɓin ki ko kuma wani kike sha'awan ki aura ta game da kasuwanci, siffa, hali da kuma hankali da komai da komai. To, ni dai ina son namiji mai haƙuri, ina son namiji mai tsafta, ina son namiji mai neman na kanshi. Ba wai dole sai na aure mai kuɗi ba, talaka mai rufin asirin Allah wanda zai rike ni tsakanin ba mommy's boy ba kenan. Ba mommy's boy ba kenan. To haka. Do haka gaskiya yana da kyau. Kin san da kika ce kina son namiji mai tsafta, tsafta tana daga cikin abin da yake da muhimmanci sosai game da namiji, kuma in ma kika aure namiji mai tsafta a zamantakewa aure gani ke a mace ma yafi kyau ke ki kasance ki fi shi tsafta, domin idan shi yana da tsafta ke kuma ya auro ki misali ya aure macen da bata da tsafta ita ma ta maida shi kalanta, saboda shi da wayanne aure kin san mace ita ce gaba daya take tafiyar da gida na bangaren al'ada, hankali da tarbiyya da komai da komai. Dan tarbiyya ba wai ga yayanki bane kadai, har ke ma mijinki zaki iya sauya shi misali ko? Haka ne. To ta bangaren nawa zan iya cewa ina son mace
mai tsafta. Dole tsafta tana cikin abubuwa wanda kowa ke so domin Allah, saboda ake ga wani zai iya shiga ranka ko wata ta shiga ranka amma kuma tsafta nan kaɗai ta ja wannan. Ina son mace mai tsafta, sannan kuma ina son mace mai hankali, wanda yana ɗaya daga cikin abin da kowa ke so. Sannan kuma mafificin abin da na fi so ga mace shine ta iya zamantakewa ta mu'amala ta aure da kuma ta magana da komai da komai, saboda kin san magana tana da matukar amfani sosai. Haka ka zo duk abin da za ka yi, misali magana ba kaɗai ta ɓata mare ko kuma abu, sai dai ake cewa ku mata ku fi haƙuri a wajen aure. Dalili ko shine namiji yana fita buga shi za a iya zuwa can a ɓata mashi rake, kuma kin dawo kin ƙara yaɓa mashi wata magana ko kuma wani abu, sai abu ya haɗe mashi biyu. To ina son mace dai mai haƙuri, mai tsafta, mai hankali, sannan kuma wacce za mu zauna mu fahimci juna da ita, saboda ni na da wata ɗabi'a domin Allah wanda nake ganin na ga aure, na ga ma'aurata, na ga mutane, na kuma fuskanci na rayuwa take. Idan zan yi aure misali yanzu, zan so a ce matata mu zauna, me kike so, me nake so, me ba kya so, mu zauna. Zan bar ta yi sana'a, in ma karatu ne, in kasuwa ne, duk za ta yi aiki in dai bai wuce shari'a ba ko kuma wani abu ba. Ina da burin hakan sosai. Ta wani bangaren kuma ban cika damuwa da irin wai complexion ba, duk da dai zuciya ce, in fara ce, in baka ce, in dai as long as in dai zuciya, saboda kin san zuciya ita ce take so. Haka ne. To in dai zuciya ta yi, to ni wanda ma'ala. Tunda dai abu ɗaya za a waye gari a tashi dai a yi ba da Allah za a yi. To yanzu dai kan yi cika ki da surutu, ki da kika ce kina son aure da gaske. To misali yanzu idan Allah ya baki miji, kuma Allah ya sa an dace, komai yayi lafiya lau. In mijinki mai tafiye-tafiye ne misali, ya za ki iya coping da wannan abun? Tunda wasu matan za ki ga za su yi aure amma kuma sai a rinka barin su, sannan kuma yara misali kamar nawa kike son ke a naki, saboda kin san dai yana daga cikin abubuwan da za ku tattauna ke da mijinki na zamantakewa da kaza da kaza misali. Haka ne. To ne na fi son mijina mai tafiye-tafiye ne, inda hali da inda zai je ina tare da mijina, bana so in yi nisa da shi. Kuma idan Allah ya bani yara, ni dai ka san Allah shi yake tsarin shi, amma in Allah a ce a ban zaɓi, ina son in haifa yara guda 3. 3? Kacal rayuwa yara 3 ba na son yara. To maza duka koko mata koko dan wake? Mata ne, duka mata. In ba ya kasance a ce namiji ɗaya, amma dai na fi son duka mata. To amma me yasa kike fi son mata? Sun fi koko da haka na kawai? Saboda sun fi tausan iyayensu, kuma tarbiyyar mace ta fita namiji sauki. To gaskiya zan iya yadda ta wani fannin tarbiyyar mace, saboda shi namiji ma in yanzu ma ko dan yara zai maki kiriniya, ya hau can, kamo can, wulo can. Ita kuma mace inda aka bi a hankali har aka sha masha Allah ya shiga an samu sauki. To domin Allah ne ma yana da ra'ayin ban san ya'ya da yawa, irin dai 3, 4, highest dai 5 gaskiya. Domin Allah ma zan so a ce ɗana na farko ya kasance namiji, saboda ya fi in ya girma ko mizan, amma kuma yana son yaya mata domin Allah. Dan mahaifiyata so da yawa ta ce mai rage son sha'awar yaya mata, saboda kar Allah ya jarabce ni a hana ni. Ina son yaya mata, kuma kamar yadda sunan ki Maryam, ina da kanwa Maryam, ita ce kanwata ta 4, ina masifa kaunarta. Na hawa kama na taɓa yi mata, zan rera maki zaki ji. To shikenan ka rera mu. To Maryam, Maryama, ko ina zaki je, ni zani biki ne, ko mi zaki, ni zani yi shi ne, ko baki so, ni ko zani yi shi, abinda baki so, ni ma bana so, abinda kiki so, ni ma shi ne nake so. Wakan da na mata kenan. Gaskiya ne, dama kana waka koko dama kawai haka na kake kaza kai saboda ita? To da na dan fara waka, to kuma da na fara kuma sai yanzu yana ba wai na daina ba, haka nan kasancewar naga akwai competition sosai, akwai manyan mu a gaba irin su Musa Afirka dan sa gani ne kafin na kamo su za a sha wahala. To shi yasa muka dan ja baya, muka ce bari mu kyale su, kuma sai mu koma fannin kamar yadda na ga miki sana'ar da nake yi, wanda cikin ikon Allah yanzu abubuwan da nake yi ba kowa ke yin sa a yanzu ba. To na fi sai in yi abin da sai kasance ba competition sosai, ko da za a samu competition zai yi kaɗan. To yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na yi abubuwa da dama tun daga fannin rayuwata da na taso. Kin ga na yi engineering abubuwa haka, gyaran satellite, na yi gyare-gyare, na yi miye, gyaran computer, gyaran waya, komai na yi kusan abubuwa daban-daban gaskiya sosai, har ta kai ga yanzu kuma Allah ya sa ina aiki, kuma aikin da nake yanzu ma haka ya tattara tun daga ilimi da experience da na samu yanzu shi na hada waje guda, har ya kai gani ne babba ma a inda nake yanzu wajen aiki. Masha Allah. Allah ya taimaka, gaskiya waka ta yi daɗi sosai. Ta yi daɗi? To shi kenan zai rera miki sabuwa. To shi kenan. To amma yanzu misali ta fannin kasuwancin ki da ke ta kike tafiyar da kasuwarki har take ƙara samun karɓuwa ta wajen mutane? Ina business online ne.
online ko kin san business online gaskiya shine babban abin da ake yanzu wajen mutum ya samu kasuwanci da kuma ciniki da kuma yanda zai yi wannan, kuma akwai su da dama business people abin da suke overlooking shine yanzu da ake fara business babban abin farko da ake fara yi shine kakki diba riba kake diba farko abin da ake fara duba shine ki fara diba mutane zaki kama. Idan kika kawo mutane to wannan su za su kawo miki kasuwa da komai da ake bukata. Dan su a ce tunda yanzu Allah ya haɗa mu zan yi guiding ɗinki sannan kuma in ga da me zan iya taimaka miki wajen kin ƙara bunƙasa business ɗinki da abin da na iya, tunda abin yana ɗaya daga cikin aikin da nake yi kenan online. To kai yanzu in nace ka fito ka shirya aure? To zan iya cewa na shirya tunda ina aiki, kuma yana baki san babban abu mai amfani a cikin aure shine ci da iyali, ko ba haka bane. To ina aiki amma dai ina fatan dai ina so na ƙara daidaituwa in zauna kamar yadda na zauna saman kujerar nan gani na zauna daram dam yadda aka shiga ka babba da kura insha Allah, sannan sai a tabbata. Amma ke misali yanzu ke da kika ce kina son namiji mai tsafta, misali ke tsafta tana da amfani kamar yadda na faɗa miki, kuma mace ita ya kamata a ce ta ɗauki wannan trait din sosai. Ta ake gane namiji mai tsafta daga kallon farko, tunda kisa akwai love at first sight, akwai kuma dai abin nan da ake cewa naku dai na 'yan soyayya. Akwai sata amsa da nake ba mata ko in ce ɗalibai na da na ba wasu haka in ta kama na kan wannan. In kina son ki gane namiji mai tsafta abu uku ake kallo. Na farko za ki kalli hannunsa wanda ya kasance kumbarsa kenan, da kuma kafafunsa, na ka ci kafafunsa da yanayin da takalmansa suke clean, da kuma kafansa, sannan kuma da suman shi. Wannan wuri uku tana ake gane namiji mai tsafta. Za ki iya ganin ma wani gayin za ki same shi suman shi lahiya amma dai wannan wuri uku in kika diba kowa scientist sun tabbata tana ake gane namiji mai tsafta. To yayi kyau, kaman kai dai haka yanzu. To ni to na gode. To kamar na ji ka ce kana dan ba ɗalibai shawara, to kai kana koyarwa ne? Ni ina koyar da ilimi, tunda kamar yadda na gaya miki tun farko ina dan yin abubuwan visuals haka, to kuma visuals ya danganci sabon computer, to kuma kwanaki da kuma har yanzu ina training na computer, to kuma akai mukan samu ɗalibai da muna training ɗinsu da ya danganci abubuwan computer engineering da kuma dai abubuwa da dama. To kuma kin san in ilimi da kuma karatu daɗi ana dan shiga wani fannin kuma na rayuwa. Gaskiya kana da labari, wannan in muka daidaita haka ka ce zan sha labari. A za ki sha labari sosai muka daidaita. Domin shi kin san labari yanzu kin san akwai nagarci mai introvert da kuma extrovert. Akwai introvert ɗin da in kika samu ya fi extrovert ɗin surutu. Kawai ya danganci idan jinin mu ya haɗu to za ki sha labari. Amma kuma akwai kuma wani abu da nake ganin ya fi dacewa a soyayya ko in ce a zamantakewa, kamar yadda na ji is a popular abu. An ce idan namiji da mace suna tare ko kuma suna zamantakewa kuma wace kala ce, ita macen tafi surutu. To ina fatan ke kuma ki fi ni surutu dan zai fi daɗi sosai. Ko? Sai dai kai ka koya ma, ni ban da surutu. Ba matsala zan koya miki, saboda amma dai ina da wani zan ce kamar mindset kenan. Yanzu za mu iya mu fara labari da ke, ba wai ban iya soyayya bane ko na iya soyayya, amma kuma da mun fara labari da ke yanayin yadda rayuwa ta canza ni da kuma irin productivity da abubuwa, sai mun fara labarin da ke ko an fara soyayya kuma sai mun fara magana yadda zamantakewar rayuwa, productivity, kasuwanci, komai kin gane irin dai haka. Dan sai mun fara ma labari ki ce to ke yanzu ta fannin maybe misali yanzu abin da kika ce kina yi na kasuwancin ki na turaren wuta, yance to ta turaren wuta da kike hada shi da kaza da kaza. To gaskiya ni ina enjoying kan labarukan nan sosai. Na fi son kan labarukan nan to yanzu menene zan iya yi wanda zan tafi da zuciyarki, tafi da imanin ki kawai ki ji in ba ni ba wani kawai. To ya zama da cewa duk abin da zaka ka faɗa min gaskiya, bana son ƙarya, kuma ka so ni ka nuna min kulawa sosai, ka damu da ni sosai, to ni ka gama da ni. To bayan aure fa? Kada kai bai kishi. Kada bai kishi. To ku yanzu idan ba a kishiya ta za wasu samu damar shiga. Ba dole sai ana yi ba. To domin Allah magana da kika faɗi ta farko ta in kula da ke in baki kulawa sannan in damu da ke. Kin san wannan abin ne sosai wanda ke da girma, wanda ni ina ganin ma yafi kuɗi daraja. Saboda kuɗi za a iya bada su a same su kuma ko suna da sauki, amma kin ga kulawa nan da damuwa da me to yafi wahala. Abin da haisa hayan zaki ga ana ta faɗa tsakanin saurayi da budurwa, mata da miji kenan. To kai kamar me zan iya maka wanda zai sa kawai ka ji in ba ni sai ba wata mace? To an zo wajen ni weak point ɗina gaskiya shine kawai girki, in kin iya girki shikenan, kuma girkin ma na gargajiya.
Kamar me da me kenan? Tuwo in ka ma tsaya tuwo ma ya ishe ni ma ni. Shi ka. Tuwon ma na dawa. To shi kenan baka da matsala har na wannan ma za ka ci. Gero ma insha Allah. A dama ana tuwon gero? Mana ana yi. Ban taɓa ji ba sai yau. To za a fara. To yanzu akwai abin da yake so ki ƙara sani game da ni? Na riga na gama sanin komai game da kai, ban sani bari kila ko nan gaba. To ni ma dai zan so nan gaban da mu ida sanin juna. Kai ma akwai abin da kake so ka ƙara sani game da ni? To kin san yanzu ne stage 1 ake cewa a zamantakewa, amma zan so nan gaban ida sanin wasu abubuwa game da ke sosai. To shikenan insha Allah. To shikenan Allah shi kai mu. Bari mu kira host namu. Okay, to ba damuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Muhammad. Malam Musa. Sannu dai. Yawa sannu. So akwai ƴan tambayoyi da nake so in yi maki game da Muhammad. A tattauna da kai da shi abin yayi match ko bai match ba? Yayi match sosai. Ko za ki iya ba mu dalilin da ya sa match? To saboda ra'ayin ya zo ɗaya kuma mutum ne mai tsafta mai addini kawai dai yayi man sosai. Masha Allah. Wani mutum shi ma ta bakin shi. To shikenan. To zan ce gaskiya 1000/100 match yayi daidai. Yayi match. Sosai gaskiya ta yanayin like yanda na yanda muka shaku yanda ma kawai ma da gani ma wannan zamu shaku ma. Ta yanayin da muka tattauna kuma na gane ita ma zamu fahimci juna tunda mace ce mai hankali kuma mai tsafta, bugu da ƙari kuma tana da face cut da nake so. Girarta idanunta komai masha Allah kuma yana fatan su ce ta ma wannan karin insha Allah. Post bi da abu. Baka da waje nan waje. Baka da waje nan wajen ai. Baka da waje nan. Kawai za ta bi match ba. So ina bin diddigi in ji menene da zai sa yi match. Akwai kuma bai match ba, akwai kuma da koda sun yi match su ma ina tambaya in ji. So amma yi yanzu ba. Ina ai baka da guna. Yanda na tambaye ta. Ai mun fi karfin ka ma na ai. An saka na dariya ma. Gaskiya ne. Mun fi karfin ka nan ai. Gaskiya ne. Ina tunani ai ba wani abin da za ya bani ko. Gaskiya ba wani abu sai dai fatan nasara kawai. To Allah ubangiji ka wani sai. Amma masu kallon mu nan ne zamu kawo karshen wannan shirin namu suna Fando Match da kan inda maka muku masoya guda biyu kuma kun ga abin yayi match kuma abin da muke so kenan dan haka Allah ubangiji ya tabbatar da alheri. Wannan shiri ne wanda muke yi free ne muke shi ba kudi ake bada ba, duk wanda ke so ayi da shi zai ban magana account ina na Instagram mai suna Musa Africa ko TikTok Musa Africa sai ban DM yace ina so yayi zamu ga men abubuwan suke suna baku lafiya sai mun haɗe shiri na gaba.